Wato salamu alaikum, barkaku da yau. Ina baku hakuri game da tsaikon bidiyon da ni wanda ban turo muku ba. To yanzu dai insha Allah za mu haɗa bidiyo akan yadda zaka haɗa wannan logon da kuka ga na ɗaura a cikin group. Ga logon nan idan kuna son ku gan shi, da yake na ga wasu ba su gan shi ba. Yawwa, to wannan logon insha Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyo zai ga yadda zai iya haɗa wannan logon da kansa a cikin sauki, saboda na tanadi PNG wanda zan turo a cikin group din. Kai ma za ka yi aiki da wannan PNG din ka haɗa irin wannan logo. Abu na farko dai da za ka yi shine, bari dai idan kana son ka kashe, misali ka ɗaure kana son ka yi up ɗin photo a daina ganin shi, sai ka danna a nan. Idan ka danna nan sai ka danna a nan, gashi ka daina ganin photo kenan. To abin da za ka yi shine sai ka ɗauro background, gashi na ɗauro. Idan kana son ka ɗauro background ga wannan aron da kuke gani, wannan alama a nan za ka danna, sai ka zo kan color, sai ka danna color, sai ka zo ka zaɓi color ɗinka fari, gashi. To ka ɗaura color. Abin da za ka yi shine sai ka ɗauro, misali wannan PNG da zan ɗaura a group yanzu, sai ka shiga from gallery. A wannan plus ɗin za ka danna. Wannan PNG shine zan ɗauro a group, kowa zai iya download ɗinsa, gashi da su ne za mu yi amfani wannan PNG ɗin. To idan kana son ka ɗauro PNG, wannan plus ɗin za ka danna, ko ma wani photo daga gallery ɗinka a ciki za ka danna. To kun ga gashi mun ɗauro logon mu muke son mu haɗa. To yanzu abu na farko da za mu fara shine sai mu yi copy, sai mu dawo mu danna wannan alamar gata, sai mu danna copy. Kaga mun raba photon mu guda biyu. Wannan na ɗaya ɗin ko na biyu ɗin, duk wanda ka ɗauka sai ka ɗauke shi, sai ka yi click akan crop. Kun ga sai ka yanki daga inda kake so. Misali muna son wannan kwamfutan ga su, to gashi na zo kusan su ne a haka. Yawwa, gashi ka ɗaura sura wannan na biyu ɗin, shi ma sai ka shiga crop, gashi sai ka zo ka yi haka. Ba wahala, sai kawai ka zo ka ɗaura shi. Idan kana son kallon logon yadda yake, gashi kun san na ce muku akwai send back, akwai front. To yanzu kun ga photon mu yana back, to yanzu sai mu danna a nan front, yanzu front. Kun ga yi front. To na kalli yadda logon yake. Ko kuma idan kana so, tunda zai min wahalan kallo, kun ga gashi zan aje shi a sama ina kallon da yake. To kun ga gashi, kawai sai in shiga nan plus ɗin nan, danna text, sai in ɗauro rubutu. Gashi idan kana son ka yi rubutu a cikin Pixellab, kana son ya yi capital letter, sai ka danna a nan capital. Kun ga ya zama capital. Idan small, gashi idan capital, gashi sai ka danna OK. Shikenan, kun ga ka ɗauro rubutu. Kun san na faɗa muku idan kana son ka danna ƙara ma rubutun ka girma, sai ka danna a nan harafin A, gashi sai ka jawo ka matsa, gashi ka duba font, gashi nan. To girma na ce, gashi nan font size, gashi size, gashi sai ka yi click a kansa, sai ka ƙaro masa size. Kun ga ga size. Kun ga gashi. To har yanzu dai muna kan font. To kun ga harafin A za ka bani, sai ka zo ka matsa, ka nemi font, nan ne za ka zaɓi kalolin rubutun da kake bukata, gashi font. Sai mu zo mu zaɓi rubutun da muke bukata. Idan kalar Pixellab ina ne gare ka, to ba ka rasa rubutun da zan sanya. Za ka iya zaɓar rubutun da ka ga zai hau a daidai wurin. Ga dai rubutun nan kala-kala. To ni na zaɓi wannan, gashi. Kowane kala wanda ka ga zai hau kai kana iya zaɓa. To har yanzu dai idan kana son sanya kalo, sai ka zo, idan ka danna a nan, sai ka zo ka zaɓi kalo, gashi kalo, sai ka sanya shi. Kun ga gashi mun samu shi black. Shikenan. To abin da za ka yi shine sura ƙaramin wannan rubutun, gashi ka danna A. kana iya barin sa ko haka,
sai ka zo ka kawo shi a nan ka aji, sai ka zaɓi wani rubutu wanda rubutun da za ka zaɓa ga shi kusa na faɗa muku da yadda za ku san yin rubutu ku zaɓe shi. Za ka ɗan zaɓi rubutu mai ɗan ƙarami haka. To kwamfuta sai kawai ka shiga text har yanzu wajen plus ɗin za ka click ka danna haka. Shi ma sai ka zo ka ƙara masa girma. To ka lura da kyau, yanzu muna son kalo ɗin mai zama irin wannan girin ɗin kuma kalan na daidai wannan. Abinda za ka yi Pixellab ya ba mai amfani da shi damar ebo kalo daga wani wuri zuwa wannan abin da yake so amfani da shi. Yanzu misali idan muna son kalo na wannan girin ɗin gashi na wannan mouse ɗin, muna son girin kalo ɗinsa. Kun ga idan kun lura girin ɗinsa ba irin namu bane. To kawai dai da farko bari mu fara ɗauro masa font, sai mu samu, sai ya bamu, nan zai mu samun damar wani irin kalo ne za mu sanya masa. Za ka iya ɗaura kowane kalar font da kake buƙata. Na son ya yi font. Kun ga gashi. To yanzu muna so ya zama irin wancan kalo ɗin. To abinda za mu yi shine sai mu zo kan kalo ɗinsa, sai mu danna akan kalo ɗinsa, ga kalo mun yi click akai. To sai ka danna a nan ga plus nan kana gani, wannan plus ɗin sai ka yi click a kansa. Kaga ya kawo ka a wajen kalo. Abinda za ka yi shine kawai ga wani alama nan na farko sai ka danna a kansa. Zai baka damar ka zaɓi kalo duk daga cikin fotunan cikin wannan dashboard naka na Pixellab. To muna son wannan kalo ɗin. Kawai abinda za ka yi sai ka ɗaura a kanta. Kun ga daga sama gashi nan ta fito. Mun zaɓi tsanwa kenan, idan kun duba a nan gata sai mu danna makin gashi. Kun ga kalo ɗinmu, mun ibi kalo ɗinmu daga wannan, daga cikin foton. Ma haka za ka yi kalo daga kowane wuri idan kana son, idan kaga kalo kana son ɗibanta haka za ka yi. Kaga shi kenan ka kammala logonka, ka kammala haka ma yayi insha Allah. To yanzu duk wanda ya gama wannan logo zai iya turo a group ga wani irin kokari na sai. Na gode. Insha Allah yanzu bidiyo na gaba za mu yi yanda za ka haɗa bana. Na san ko a haka aka yi wasu insha Allah sun karu, wasu daga nan kuma Pixellab zai sauƙaƙa daga gare su. Na gode sosai.